Yawa, yanzu haka muna nan za mu shiga Jibiya daga Katsina. 'Yan boda drill sun tare, sun hana kaya shiga Jibiya. Babu abin da zai ƙara shiga Jibiya. Komi an hana, an ce ba za a ƙara shiga ba. Mun tsaya nan wurin, motar mu ta tsaya ta Mai Dabino da sauran motoci duka na kaya. Ga shinan gaba ɗaya sun ce ba za a ƙara shiga Jibiya ba da kaya. Duk abin da ya zo in dai kaya ne sun hana shiga. To don haka ga shinan mutane kowa da kowa sun tsaida sun tattare sun hana yanzu haka. Kuma kowa ya san halin da Jibiya take ciki. Jiyan nan yanzu haka mutanen nan sun zo sun yi ɗauki mutane, sun yi duk abin da suke so, sun fita ba tare da su security sun ɗauki mataki na al'umma ba. To kuma ga shi haka yanzu ga shi nan wurin sun tsaida sun hana kowa shiga, cewa Jibiya ba za a shiga ba. To ga munan yanzu haka sun tsaida mu. Wannan zalunci na wannan mutane ya yi yawa. Al'umma ku gani, ku ga halin da muke ciki. Jibiya local government ga halin da muke ciki yanzu haka. Assalamu alaikum.